Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya manzo Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhuma ajma'in. Wato kamar yadda nake faɗa a bidiyoyinmu da wanda suka gabata, na sarrafa ko in ce bakin zari na shiga hadaran fadar manzo Allah zuwa fadar Allahu tabaraka wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. Wato yadda abin yake shine kaman an taɓa ba da wani kissa, wani saurayi sai ji wani magidanci yana magana tare da ɗan uwansa akan cewa akwai sirrin da idan saurayi yana so budurwarsa ta dinga tunaninsa a kowane lokaci da yake kowane lokaci ta dinga tunaninsa ba tare da mantawa ba, za ta dinga kewansa haka da sauransu, matukan kula ya kula, wanda wai ko da wani ne zai zo daga baya, ko da mai kuɗi ne ko mun kuɗinsa, za ta ji ina ba ta shi take ba, sai inda za ta manye ma saurayi haka always. Shi ne yake tambaya ba shi sirrin, sai ya gaya mishi, sai da aka kwana biyu tukun, shi ne yana zuwa sai ya dame shi da ita, ya ce to ai abu mai sauƙi ne, kuɗin gaisuwa da na sadaki. Dole mace in ka yi wannan abu biyu ta dinga tunanin ka always, ta ji kulawa, ta ji son ka ya ƙaru, saboda ta san daga gaske kake za ka aure ta. To kamar haka wannan sirrika da muka yake. Ina fatan kun gane kuma kun fahimci yadda al'aban wannan misalin. Kuma kamar yadda na muku YouTube channel namu, ku yi subscribing, sannan kuna ƙara. Sa'annan muna da wani YouTube channel wanda na yi faɗa a bidiyo na baya, wato Al-Hidayah TV, wanda akwai karatuka daban-daban su muƙabala na Sheikh Munir Adam Kauza da Asadu suna da ƙara fahimtar haske a cikin abubuwa. Akwai kuma karatun Shehu Ɗayar Usman Bauchi, akwai na Shehu Musa, akwai na Shehu Nazifi Alkamari radiyallahu anhu, akwai na Shehu Harisu irin su Jawahirul Ma'ani, Dariqul Janna, har na tashin alƙiyama, batu akan alamun tashin alƙiyama da abubuwan da za a yi. Da fatan za ku yi yan uwa za su yi subscribing, sa'annan su danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Matukan za ku yi matukan amfani a cikin, musamman na Jawahirul Ma'ani da na Diwani, duk gaba ɗayansu babu na bari dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.